Hasiya, Khadija, ina za ku je kuke ta sauri haka? Yawwa Rumaisa, dama gidanku za mu je. Mun samu labari ne wai an ce Esboda ya daina waka. Gaskiya ni da shi bai gaya min haka ba, amma ai shi ma gashi nan zuwa. Ai duk abin da kuke cewa ina jin ku, kuma ba ni kaɗai ba duk jama'a gurin nan suna jin ku. Maganan na yi dama na daina waka wannan bata tashi ba, yanzu ma mun zo muku da sabuwa. My name is Esboda, mai ɗan mata na kawo sabuwa. Let's go. Esboda mai ɗan mata wannan shine take na harkatarwa da waka. Esboda balle dama ba. Esboda mai ɗan mata wannan shine takensa harkatarwa da waka. Esboda bai da dama ba. Esboda Khadija ni na gaishe shi, haka yake. Masoya na miƙo sako a gare shi, ya amsa. Shi ma ya gaishe ku, ba za ya manta da ku. Esboda mai yan mata wannan shine takensa harkatarwa da waka. Esboda bai da dama ba. Ban so na sa baki ba amma zan dan furtawa. Yau zan yi godewa in yorawa da juyawa, jinjinawa yan mata masu haskawa. Burina shine lafiya a rinka zaunawa. Masoya Esboda ina ta godewa, kaso a soka na da daɗi ni ban boye ba. Esboda mai yan mata wannan shine takensa harkatarwa da waka. Esboda bai da dama ba. Shawara zan baka aboki duba, harkatarwa da waka sana'a ce babba. Na ji daɗin wakan nan wacce baka yi ladama ba. AY Studio Esboda aboki na babba, kiɗa da waka ni AY ban ladama ba. Na daɗin na waka kuma ni ba zan yada ba. Na gode Allah ya bani baiwa babba. Tafiya ta ni da Esboda ba za mu ware ba. Mun yawo har Nijar ni ba za na manta ba. Yes, chai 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 chai.